Yawwa kalla ka kalla na san kun san sunan na dai ba sai na gaya muku ba. Suna na Ahmad Real Ahmad Safwan DZ. Kai ba suna na action comedian na Papa Ari. Kai baka da suna ga babanka ya yi ga baka Aqilu. To kalamin su babban su Yawwa sha girgir. baka da suna Ni suna na ya girgirbo. Ya ko ka sha tara. da wanda kawai ake kiran ka Ko sha tara. 19 ban gane 19 me 19 take nufi kenan. In ka ji lamba ya tara. To an yi ga cikin bal. Zararu. Suna na Ra'ido Wakili. Nan ba zararu. wai haka kenan. Ai haka taba ka shine sha tara. Kai haka jairi kana mun kama Dawa. da annabi buri. Na kai canza suna canja. Sunan wata unguwa. wai ita Ka tsako wannan baki naka. Makarfi bukata ka kana karbar tsabga. Kai na ka tsakke. Kana cin uwanka. Sha girgir ba. yanzu ta aike ku shi ne za ku zo ku kama wannan sakarci ya zo mun da tokakoci ya buge da gangadi kenan Allah ya ji mu ba wai muna yi muna yin wasan sallah ne murnar sallah ne saboda duk sallah ne to me kuke yi